Is the Daski Ovista on the beat? Mama, kin san me ki trendy? Ko saka fada. First people, mutanen barko. Mutanen farko. First people, mutanen barko. First people, mutanen waye fara sai da gonan gado. LSB, A wani shekara? 1993. Kafu kafu da marasan. Lily Prince, A wani shekara? 1863. Dance a baya. Adrapia, A wani shekara? 1925. Waye fara aikin shoemaker? T-Swag, A wani shekara? 1960. Waye fara sai da waya? Rema, A wani shekara? 11 Goma. Waye fara sai da gyada? Sales Fatiti, Wani shekara? 1333. Waye fara sai da jatika? 442. Wani shekara? 1442. Waye fara aikin nefa? Sadatu, Wani shekara? 1932. Mutanen barko. Mutanen farko. First people, mutanen barko. First people, mutanen farfar. First people, mutanen barko. Mutanen farko. First people, mutanen barko. First people,